wani fa ya samu. Wannan fa Gidan Alhaji Shakaka ne. su ne wanda iyayen suke sace mana kuɗi suna kaiwa wa da Nutsuwa. Allah dan Annabi ku taimaka ku kyale ni. ba mu ka ka miƙon waya kira mun babanka. Hello Alhaji Shakaka, Ina jin ka. kana magana da Abba idan gari. Ba ni da imani. Subhanallahi me ya kawo wannan magana? Ɗanka yana hannunmu mun kama shi mun kidnapping ɗinsa muna neman miliyan 15. Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Daman dawo shi yanzu nan daga China. Me ka ce? Za mu kashe shi in ba ka wata nan da minti 15. Wallahi ku kashe shi daman taimaka mun ku kai. Kuma an tabbatar min yana da coronavirus. Coronavirus.